Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Fakis TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Ana raɗe-raɗin cewa fitacciyar jaruman nan Stephanie wacce take fitowa a cikin shiri mai dogon zango wato daɗin kowa wanda tashar Arewa 24 take gabatarwa na shirin amarcewa tare da abokin aikinta wato Nasir, wanda dama sun daɗe suna fitowa a matsayin masoya har ma ta kai su ga yin aure a cikin shirin. Jarumar ita ce wacce ta wallafa hotuna a shafinta na Instagram, wanda wannan hotuna sun matuƙar ɗaukar hankulan masoya. Hakan ya sa wasu daga cikin mabiyanta suka yi ta tofa albarkacin bakin su cewa gaskiya sun dace da juna ko a zahiri. Wasu kuma suna tambayar ta cewa shin ko sun yi aure ne? Tun dai a cikin shirin na daɗin kowa mutane suka fara fahimtar cewa akwai ɓoyayyar soyayya da take gudana a tsakaninsu. Domin yawanci jarumar takan kira shi da my darling husband a wasu lokuta idan ya ɗaura sabon hotonsa a shafinsa. Haka zalika shi ma yakan kira ta da my love a wasu lokutan idan ta ɗora sabon hoto. Ga dai hotunan da jarumar ta ɗora nan kamar haka. To masu sauraron mu, kada ku manta da ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu.